Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode yace su'al tambaya ma hiya umuru dini mecece al'amuran addini ma'ana al'amurorin da ake suke faruwa a cikin addini da kaza da kaza ay alamatu wujudihi da alamomin samuwar wa'annan abubuwan yace jawab amsa umuru dini arba'atun al'amurorin da suke faruwa a cikin addini guda hudu ne sihhatul aqdi ingancin kudiri shine ma'ana duk abin da kai niyyar zaka aikata ya kasance wannan abin ingantacce ne shine abin da ake cewa sihhatul aqdi shine aljazmu bi aqaidi ahli sunnati shine me yankewa daga ka'idojin ma'abuta sunna ko kuma cikawa daga kaidojin ma'abuta sunna ma'ana duk abin da sunna ce ta zo da shi ya kasance ka cika shi ka yi shi ingantacce shine ake cewa sihhatul aqdi sai ce wasidiqul qasdi da gaskiyar manufa ma'ana duk abin da ka nufa ya zama abin gaskiya zaka yi shi a cikin shi ko kuma abin a da gaske zaka yi shi ba wasa a cikin shi shine sidiqul qasdi yace ma'anahu al ibadatu bin niyyati shine yin ibada da niyya ma'ana duk abin da aka a komai innama la mal bin niyyati wa innama li kulli imri'in ma nawa ya kasance duk abin da zaka yi akwai niyya ma'ana ka zo yin wanka zaka yi niyya wankan me zaka yi wankan juma'a ne wankan idi ne wankan janaba ne wankan datti ne duka sai kaga wannan niyya ce za ta bambanta shi ka zo yin sallah la'asar zaka yi azahar zaka yi magariba zaka yi niyya ce za ta bambanta wannan sallar to shine ake so shine abin da ake nufi sidiqul qasdi wal amal bil ikhlasi da aiki dan Allah ma'ana duk abin da zaka yi dan Allah zaka yi ba wani kake da bukata a wurin shi ba Allah ne ya ce ayi dan Allah zaka yi shine wannan sidiqul qasdi yace ma'anar wafa sai wal wafa'u bil ahdi da cikawa da alƙawari abinda ake cewa cikawa da alƙawari shine imtisalu ma amara Allahu bihi sadar da abinda Allah ya umarni a yi shine ne ake cewa wafa'u bil ahdi ma'ana Allah ya ce ayi sallah kai Allah ya ce ayi azumi kai Allah ya ce ayi zakka kai kai wafa'u bil ahdi kenan to shi kuma zaka ga a baka amana ka riki ka bayarwa da mutum wannan falala ce mai girma ta daban da kai amma me kake tunani idan Allah ya baka amana ka riki didi yanda take kamar yaro ubangiji kaga abinda za a saka ma da shi wannan shi yake ba wancan da zai saka ma ya saka ma amma shi kuma wannan daren zai saka ma da shi shine wafa'u bil ahadi kaga wanda zai saka ma ya kowa girma a wurin saka ma din da zai sai yace wajtinabul haddi da nisantar iyaka ma'ana nisantar iyaka shine tarkuma na Allahu anhu hana abinda Allah ya hane ka da shi wannan shine ijtinabul haddi Allah ya ce kar ka zagi wani kar ka zaga Allah ya ce kai ƙarya kai kai ƙarya Allah ya ce ka sha giya kar ka sha giya shine kai ijtinabul haddi ka nisanci iyaka kenan dama wannan shine ajmullah ke cewa shara'a abinda Allah ya umarni a yi abinda Allah ya ce a bari a bari shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahaykum anhu fantahu na'am wannan shine abinda ake cewa al'amuran addini Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode